Jama'a, da farko dai sunana Hamza Abubakar, ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan channel mai albarka mai suna Takama TV. Dalilin yi muku wannan bidiyo ba don komai ba ne sai don sanar da ku cewa wannan channel ɗin ta ƙaro wasu shirye-shirye domin ƙayatar da mabiyanta. Wannan shirye-shirye kuma su ne, insha Allah, daga wannan satin wannan channel ɗin za ta fara ɗora muku tutorial akan abubuwan da suka shafi wayar Android, kwamfuta da kuma wasu applications masu amfani da za su amfani da ‘yan uwa baki ɗaya. Insha Allah, daga wannan satin wannan channel ɗin za ta fara koyar da mutane yadda za su kare kansu daga hackers, domin mafi yawancin mutane yanzu suna fama da matsalar hacking. Kana zaune haka kawai sai ka ga an yi maka hacking ɗin account ɗinka na WhatsApp, Facebook, Instagram, hatta ma wasu abubuwa dai masu muhimmanci naka ka neme su ka rasa. Insha Allah, wannan channel ɗin za ta fara koyar da ku yadda za ku magance wannan matsalolin bi-iznillahi ta'ala. Hakan kuma ba wai yana nufin cewa mun daina ɗora abubuwan da muke ɗora a baya, wato nishaɗi, domin nishaɗi ma tana da matuƙar amfani a rayuwar ɗan adam. Insha Allah, za mu ci gaba da ɗora muku nishaɗi, sannan kuma za mu ƙaro shirye-shirye domin koyar da mutane yadda za su na kare kansu da kuma sanar da su wasu applications masu amfani wanda za su amfane su akan wayarsu, wanda da za ka samu in wasu sun sani wasu ma ba su san su ba. To hakan ne ya sa muka zauna muka yi tunani domin kawo muku wannan tutorial ɗin cikin harshen Hausa, wanda da yawa za ka ga ƙasashen da suka ci gaba suna irin haka amma da yarensu, wanda mu kuma gaskiyar magana shine ba wai kowa ba ne har ga Allah yake jin Turanci. To wannan dalilin ya sa mu kuma za mu ɗauko mu yi shi a cikin harshen yarenmu wanda kowa yake ji. Hakan insha Allah zai taimaka mutane su amfana da wannan shirye-shiryen da channel ɗin nan ta ƙaro. Mun gode. Idan yau ne farkon shigowanka wannan channel ɗin namu, dala muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa mana like and share domin ‘yan uwa kowa shi ma ya samu ya amfana. Mun gode sosai.